kai malam anan shi ihramin bayan gama aikin hajji yana da wata falala wadda za ka yi aje shi ka dinga kula da shi. Sai dai kawai in kana tunanin komawa sai ka ajiye shi sanda za ka koma ka ɗauko ka karkaɗe ka wanke. Amma in ba haka ba, ai sutura ce ma da wato aka kakkaɓe zunuban jikinka tare da ita. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Duk wanda ya aikin haji ba fasikanci ba kwarkwasa, an gafarta masa zunubansa kaf kamar ran nan gyatuma shi ta haife shi. To a sani na dai babu wata daraja ko falala da wannan. Wasu ma sai su ga kamar kan aje shi ko da a ce masalan in kan mutu ai maka likafani da shi. Wannan babu laifi. Babu laifi idan ta Allah ta kasance a yi wa mutum likafani da wannan in an wanke shi. Domin akwai magabata da sun ajiye likafaninsu kuma sun yi wasiya. To wannan duka babu laifi, amma dai a ce yana da wata daraja ta musamman, to wannan ne gaskiya ban taɓa ji ko na karanta.